da maganganu da malamai suke yi, to amma har a can din ma dai jamhurin malamai sun tafi akan al-aslul ibaha hatta yarda dalilun nahy. Al-mutakallimun wa al-fuqaha sun tafi akan sabanin haka cewa al-aslul hazr ko al-aslul nahy hatta yarda dalilul ibaha, ko da yake akwai maganganu a cikin wannan mas'ala. Shin wannan ya taƙaitu a cikin abubuwan ci da sauransu, ko ko a'a ya kunshi komai da komai? Shin al-aslu fil ibadati al-hazr ne ko al-ibaha ne? Duka dai wannan mas'aloli ne na sabani tsakanin malamai. Shi kuma da an ce mas'alar sabani, to ana nufin al'umma tana cikin siha, al'umma tana cikin fadi, kana da yanci ka ɗauki kai ijtihadi. In ka kai makamin da za ka yi ijtihadin fahimta, ka ɗauki fahimta, ko kuma kai taklidi. Duk wanda za ka yi taklidi cikin al'umma ba za a kira ka batacce ba, domin daga cikin sa'an addinin musulunci, wanda yake addinin musulunci ne kadai wannan abin yake, kuma shi kadai ne malamai duka idan suka yi ijtihadi suka yi sabani, kowa ya ɗauki fahimtar da ya ɗauka, to kowa mai lada ne. Ko da kuskuren cikinsu da mai daidai cikinsu, duk masu lada ne a cikin addinin musulunci. Wannan duka abubuwa ne da za su nuna mana kyawun jama'a na shari'ar musulunci da fadinsa, da yadda addinin musulunci ya fada a abubuwa. Za ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane biyu sun yi ibada, ya ce ma ɗaya tana da lada biyu, ya ce wa ɗaya fada ce da sunna. Abubuwa irin wannan suna nan a cikin sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wanda ya yi ijtihadi yayi daidai yana da lada biyu, wanda ya yi ijtihadi yayi kuskure yana da ladan wannan ijtihadin nasa. Da haka gaskiya abin mamaki ne matsala irin wannan. To amma tun da dai duk da haka, duk da yadda muka so kar ya zama dalilin sabani cikin al'umma, duk da ya zama dalilin sabani, to menene dalilin sabanin? Ai akwai abin da malamai ke ce ma cikin masalikul illa ko abubuwan da ake tankihul manaf. Ba wannan matsalar ba zai shi hau kan tankihul manaf ba, amma ina faɗi a babin wato kaman wasa. To sai mu tsaftace abin da duka, mu cire abin da duka ya haifar da sabani a ciki. Menene abin da ya haifar da sabanin? Maulidi, kalmar maulidi ta abubuwa bayan mustalahat bane. Mu ba wato mustalahat ba za su kai abin da za su zama dalilin rikici tsakanin mu. Da haka idan kalmar maulidi ne ya haifar da sabani, to shi ke da taro don girmama janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai a ce kalmar maulidin ai ba nassi ne mutu abadun bihi ba. Shi kuma duk abin da ba nassi mutu abadun bihi ba ne, na kanta ya ne shi ka canza shi da wani. Saboda haka mun amfana da tsarin mutanen Hizmet, wato jama'atul khidma, sun ba mu sha'awar ƙwarai. Sai muka ga da suka zo ƙasarmu, maimakon ba wanda ya sabani da su, kowa da kowa, dukkan al'ummar musulmin Najeriya sun haɗu tare da shahararriyar mu'assasa nan da ake cewa Nusret, cikin girmama janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dan uwanmu Professor Ali Ahmad, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda zai kaddamar da muhadara yau. Babu wata munasaba na wannan tarurrukan da aka shirya wanda babu basmarsa a ciki. An dinga shirya tarurruka don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da jami'o'i, tare da mu'assasat, tare da cibiyoyi manya na duniya na ƙasar nan. Da wahala ka je gari mai wanda aka sani mai girma a ƙasar nan ba tare da an shirya taro wanda kowa da kowa kuma ya haɗu a ciki don girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai abin da suka yi, ba su sa wannan kalmar da ba a san ji ba, wato da wasu ba su san ji, kalmar al-maulid sai suka cire, sai suka ce taro sira nadwa aula siratin nabawiyya, nadwa seminar akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu dai abin da ke da muhimmanci a wajen mu, a yi taro a karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a shirya taro na musamman don karantar da sirar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mustalahat ma za su zama dalilin sabani. In har karatun alqur'ani ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce idan zai haifar muku da sabani ku rufe alqur'ani ku tashi, to balle kuma mustalah. Sai mu kyala mustalah.
sai mu kala musfala Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa Maulana radiyallahu anhu Sheikhul Islam Sharif Ibrahim Salih Hussein radiyallahu anhu da ya yi littafin shi mafi girman littafin da ya wallafa mafi girma ba zan iya cewa ga mafi muhimmanci ba mafi girman littafin da ya wallafa aka buga a cikin ilimin gyaran zuciya dan a nisantar da wannan sabanin sai aka kira shi alkafi fi ilmi tazkiya sai zama yana maktaban kowa da kowa amma wasu da an ce fi adabi suluki ko fi ilmi tsariki ko fi ilmi tasawufi da wani daga unwanin ma zai kawo da kai ba zai karanta wannan duka yana nuna mana cewa mustalahat da irin waɗannan ba abubuwa sai aka koma zuwa ainihin lafazin alqur'ani kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha aka yi amfani da shi sai ya zama yana cikin maktaban dukkan malamai Allah kaɗai ya san adadin malamai da na sani manyan malamai na mabambantan mashari na musulunci wanda kullum wannan littafin yana cikin mafi girman abubuwan da suke tambaya na in an ƙara buga sabo suna nema don Allah kullum Allah kaɗai ya san waɗanda suka zo maktaba na suka ɗauke nawa don haka wato suka ɗau kinawa ba suka ɗauke ba hausar to don haka dai shugabanninmu wannan taro ne da ɗan uwanmu Alhaji Siraj Abubakar ya shirya domin girmama janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma taron yana da tarihi bayan wancan tarihi mai girma na farko tarihin sa na biyu shine a Zaria ita mu'assasatu Tayyiba a cikin ansaf na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da zawiyan Maulana radiyallahu anhu ta Zaria take shiryawa an yi irin wannan taron a bara a Congo Conference a hotel a Zaria wanda kuma cikin waɗanda suka kaddamar da muhazara a wannan zaman akwai shi shugaban mu Professor Ali Ahmad alfai daga cikin almajiran Maulana radiyallahu anhu da ya zo ya kaddamar da wannan kalmar shi Alhaji Siraj Abubakar kafin ya tashi sai ya ce to yana roƙon irin wannan nadwan mai zuwa da za a yi yana son a zo a yi irin wannan nadwan a Kaduna kuma wannan muhadarar da aka kaddamar ita kanta yana roƙon ta zama ita aka sake kaddamarwa kuma wannan muhadir din ana roƙon ya zama shine muhadir a wannan taron kuma kar a gayyaci malamai da dama a ce wani zai jawabi domin almuslimuna takafa'u dima'uhum yas'a bi himmatihim adnahum balle kuma wannan ba annana bane abu sattuna ne saboda haka shi zai kaddamar da muhadara shi kadai ko da yake an gayyato manyan malamai ban san cewa alƙaran malamai an gayyaci manyan malamai guda biyu a ɗayansu babban limamin masallacin Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu a Kano wato Dr. Hafiz Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mashi alkhairi yanzu nan muna nan muka ga shigowansa domin ya yi ta'aliki a wannan muhadarar sannan kuma akwai malamin shi malam Siraj malaminmu a ɗan uwansa a makaranta ta Sheikh Kani kuma malaminsa a cikin wannan makarantar shine Dr. Umar Kani shi ma an gayyace shi domin shi ma ya yi ta'aliki a cikin wannan kalma ta Professor Ali Ahmad ba don raina abin da sauran malamai za su iya kaddamarwa ba sai dai domin dukanmu mun san cewa wani sashen mu zai iya wakiltar Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu na tsawaita da yake an haɗa mun jawabi biyu ne da kalmar ta'biriyya kamar yadda suka kira amma dai ban san me sunan kalmar da nayi ba da kuma kalmar shi shugabana malamina babanmu Sheikh Usman ban san amfani da alƙab irin na boko dokta profesa ba su da wata kima ta gaskiya alƙab ne kawai amma akwai mutanen da sun girbi waɗannan alƙab ne shi ɗaya daga cikin su Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya Allah subhanahu wataala duk da ɗan siyasa suna neman su ɓace mana malamin to amma ba su isa ba har yanzu babban malami ne na musulunci mu da muka san shi babban malami ne na musulunci mun san shi babban malami ne na musulunci Allah ya kara masa lafiya Allah ya kara masa taimako sashin kalmata wakiltan sani sashi kuma a dauke ta a yanda da aka ga
za ta kasance ba, kuma muna maraba da kowa da kowa wanda na ambata da wanda ba ambata ba. Kamar yadda na faɗi, ni ban isa in maraba da baki na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, dan ni ma ɗaya daga cikin su ne baki. Sannan kuma idan a babin cewa lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam namu ne duka, to babu bako a wannan wajen, kowa mai masaukin baki ne, kuma wannan taro ne don girmama janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan karanta siran sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan ƙara istifa daukar darussa daga rayuwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin ginin dan adam a matsayinsa na dan adam shi kadai, da kuma cikin ginin dan adam ko al'umma wanda suka haɗu suka kawwana a mujtama. Allah subhanahu wataala ya bamu ikon ji mafi alkhairi, mu zama cikin masu jin magana suna bin mafi alkhairin shi. Allah ya bamu ikon amfana da abubuwan da zamu ji. Allah ya saka wa dukkan wanda suka bada gudunmuwa cikin wannan taro da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.